Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kada ka manta ɗan uwa, idan yau ka fara shigowa wannan tasha ka yi subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shirye da zarar mun ɗora. Gaskiyar batu akan auren Hamisu da Fatima Nuhu. Kamar yadda muka sani, 'yan watannin baya ana ta yamaɗiɗi da cewa shahararren mawaƙin nan Hamisu suna soyayya da Fatima Nuhu. Har ake cewa ya yi wata waƙa, lokacin da ya yi wata waƙa ta Fatima, har ake cewa ita ya yi wa. To mun bincika don mu tabbatar da gaskiyar al'amari, kamar yadda muka je muka yi magana da ɗaya daga cikin shaƙiƙan shahararren mawaƙin, wato Hamisu Ɗorayi. Mun tambayi ɗaya daga cikin ƙannensa da kuma ɗaya daga cikin yayyensa kan menene gaskiyar batu akan auren Hamisu da Fatima Nuhu. Gaske ne al'amarin ko kuma ba gaske ba ne? Shin sun ma taɓa yin soyayya da ita ko ba su taɓa yi ba? Magana ta gaskiya dai, babu soyayya tsakanin Hamisu da Fatima Nuhu. Hasali ma shi ya ɗauke ta a matsayin ƙanwa. Yana ɗaukar mahaifinta a matsayin mahaifi. To amma mun tambaya menene dalilin da ya sa mutane suke tunanin Hamisu yana soyayya da Fatima Nuhu. To dai dalilin da ya faɗa bai wuce yin wata waƙa ta Fatima da ya yi ba. Shi ne mutane suke ta zaton Fatima Nuhu ya yi wa, kuma soyayya ce tsakaninsu. Kada ku manta, idan yau kuka fara shigowa wannan tasha tamu, ku yi subscribe, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.